ta sa ma gaskiya ba na iya turo wa mutane irin wannan gwara wanda za ka yi. Kun ga mining ne shi ma gashi nan kun gani, duk kusan awa 2 ne ake claiming ɗinsa. Kun ga balance ɗina, sannan kuma ga inda ake shiga lau ga ƙasa an sa hot, ga wani guri nan hot. Kun gani nan za ka taɓa, a nan za ka je kai claiming. Kun ga wata kibiya gashi nan, za ku ga wata kibiya ta yi nan, ga ta nan daidai nan gurin, to ita za ku taɓa. In ka taɓa ta shine za ka je gurin da za ka yi claiming. Kun ga claiming nan ya zo, ga claiming nan, ga saura awa na 52 minutes zan yi claiming. Sannan kuma in za ka yi inviting ɗin mutum ko za ka ɗau link ɗinka, gashi na ƙasa ga to gas, sai boost, sai friends. In ka shiga friends shine za ga inda za ka yi inviting ɗin mutum ya fara. Na ga yau an fara magana a kan shi kusan da yawa an fara yin sa. To don haka kasance a ciki, insha Allah za a samu alkhairi a kai. Niya kowa ya san niya project ne wanda ya ɗan jima, sannan kuma suna magana za su kai shi Binance ko Gate.io. To don haka yau ya kamata duk wanda bai buɗe shi ba ya ƙoƙari ya buɗe, kar a baka labari. Kana shiga za ga friend link ɗinka sai ka yi wannan. Kun gani na taɓa yanzu zai min claiming, in ne min claiming shi kenan. Sannan kuma wannan in za ka yi amfani da shi dole sai dai ka ajiye link ɗin ka dinga shiga.